kun gansu anan, kun gansu naira 400,000 ne wannan kuɗi da kuke gane shi, 400,000 naira ga su nan anan, su ne kuɗin. Yanda abin ya faru dai, wani bawan Allah ne ya zo same ni a shagona, ya kawo min kuɗi, ya ce min ya zo tura kuɗi, na ce nawa ne, ya ce min naira 400,000, na ce mishi to shikenan, na ce ya kawo kuɗi a kirga, ya ban kuɗi, na bi kuɗi, an kirga kuɗi ya cika naira 400,000 chip kamar yadda kuke gani a nan gashi nan. Na ƙila kuɗi gashi nan naira 400,000 na kirga, kowane ɗauri da kuke gani a nan naira 100,000 ne. Na gama na kirga na kuɗi ya cika, na ce mishi to ya ban account number. Shikenan ya ban account number, na je tura kuɗi, sai na samu account number bai cika ba, nambobi guda 9 ne. To shi ya riga ashe da tsarinsa a haka suke yin abin nasu, damfaran sun kenan. Ya ce min in bashi nan wayan shi ya duba ya gani. Bayan na bashi wayan shi ya duba ya gani, sai ya ce lallai bai cika ba, bari ya kira wanda ya tura mishi. Da ya kira a waya, sai yana faɗa wancan akan cewa numban da ya turo, numban fa bai cika ba, guda 9 ne. Sai ya ce to yanzu ya turo masa nambobi masu kyau din sai a tura mishi. Sai wancan ya nuna mishi irin shi fa baya kusa da inda ya karbi account number ya tura. Sai ya ce min kai shi kuma gaskiya ba zai jira ba, in bashi kudin shi kawai zai tafi. Shikenan na tattara kudin shi naira 400,000 kamar yadda ya ban, na meka mishi. Bayan na meka mishi har zai fita a shagon, sai gashi an kira shi a waya, sai ya tsaya, sai ya amsa kira, sai yana gaya wancan to gaskiya ni fa ina sauri zan tafi ne, in baka turo yanzu ba gaskiya zan tafi. Sai ya kashe waya, sai ya dawo, sai ya meka min kudi, ya ce min to ga kudin nan ka rike, zan je in yi sallar la'asar in dawo, kafin nan ya turo account number. Sai ya ce min ko kuma dai ba ni number wayanka, in ya turo min ma daga can zan iya kiran ka sai in faɗa maka number, sai ka tura mishi kudin shi. Na ce mishi to shikenan, sai na karbi kudi, sai na aje kamar da kuke gani hakan nan. Da yake na riga na san na kirga kudi ya riga ya cika, kuma ya sake dawowa ya miko min wannan kudin haka. Shikenan na aje, mutumin nan ya tafi. Can bayan minti 5 sai ya kira ni akan cewa to fa an tura mishi account number, bari ya kira min sai in sa in tura mishi kudin shi. Da yake dama da ya tafi ya karbi number waya na akan in an tura mishi in case kafin yi sallah ya dawo zai kira ni sai in tura mishi kudin shi. Na ce to ba damuwa. To shine sai ya kira ni kenan, ya kira ni ya ce to an tura mishi account number, bari ya kira min sai in tura mishi kudin shi. Na ce to shikenan, ba matsala. Ya kira min account number, na rubuta a paper, ina rubutawa ne ma a paper, da yake lokacin ina dan wani abu, ina ma wani transaction, sai na rubuta a paper da sunan banki da sunan mai account duka na rubuta. Shikenan bayan na rubuta na aje, sai can kawai sai na ce bari in tura mishi kudin shi. Da yake ina kallon kudin dai gashi nan, ni dai jiki na ban wani abu, amma da yake ga kudin ina kallon su aje, wallahi shikenan kawai na ce to bari in tura mishi kudin shi. Na shigar da details din shi a POS machine na tura mishi kudin shi 400,000. Bayan na tura mishi da wajen kusan 1 hour ma, sannan wani ya zo neman cash, sai na jawo kudin nan, sai na zo na dauko akan zan bashi. Ina ware kudin nan ina kuncewa a robalin din su, ina dubawa, sai naga ashe kudin nan naira 100 ne gaba daya a cikin kudin nan, dukkan naira 100 ne ga su nan. Ya ko barin nasu da 1,000. Lokacin da na bashi, abinda na tunani na anan shine lokacin da na mayar mishi da kudin nan bayan na kirga, to duk yadda aka yi ya sace ni, ya canja kudin nan, ya ciro waɗannan kudin masu naira 100 a ciki, sai ya hada ni da su. Shikenan sai tafi da wancan kudi masu kyau. Ni ana wani lissafi kenan, dan da ina tunanin kudin ko ya koma 1,000 wani asiri ko me, amma daga baya na cina lokacin da na mayar mishi da kudin ne sake dawo min da shi. To lokacin ne ina tunanin ya canja kudin nan ba tare da na sani ba, ya dawo min da wannan kudi masu naira 100 a ciki. Shi yasa nace to bari muku wannan bidiyo din in tura muku yan uwana masu sana'an POS. Duk wanda ya sana harkar sana'an POS, kai ko baka yi, in ka san wanda yake yi ka taimake shi, shi ma ya ga wannan bidiyo din, saboda kar shi ma aje a yi mishi, saboda gaba. Ubangiji Allah ya tsare mu akan sana'ar mu da muke yi, Ubangiji kuma Allah ya kare kowa da kowa, Allah muna jagora. Ni ma abin da ya faru da ni, Ubangiji Allah ya kiyaye na gaba, Allah sa kuma kafara ne, Allah mayar mun da gurbi. Amma wannan kam garanti ya faru da ni, kamar yadda kuke gani. Kudin nan gashi ina kallon shi, amma ban san cewa ciki ga yadda yake ba, har san da aka zo nema, wani ya zo neman cash kafin na dauko kudin nan, sai nake ganin cewa naira 100 ne a cikin kudin nan ga su nan anan. Allah ya kiyaye na gaba. Alillahi alhamdu.